Assalamu alaikum wana musulmai, da fatan ku ni cikin ƙoshin lafiya. Yau ma dai ina tare da ke, ni ne naku Usama Muhammad. Yau mun zo muku da wani abun mamaki wanda yana ba mutane abin wahala. Yadda za ka sauke bidiyo daga YouTube ya koma kan wayarka, wato kan memorinka. Da farko dai ana buƙatar ka ajiye wani application ɗin da ake kira da Bitmain. Gashi nan wannan application ɗin. Gashi nan wannan da ake kira da Bitmain ɗin nan kafin ka, ana buƙatar ka sauke shi a cikin wayarka. Daga nan za mu shiga YouTube ɗinmu ne kamar haka. Daga nan ka nema bidiyo, in ka samu bidiyon da ake so, kowane bidiyo za ka yi searching nashi. Kowane bidiyo ne nan. Gani? Ko kana so in za ka samu ka yi searching ɗin bidiyo haka. Kowane bidiyo ne in ka yi searching nashi. Gani? Gani? Za ka shige shi kamar haka. Za ka taɓa wannan waje inda aka rubuta share nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Abu Ibrahim kamar yadda ku sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan gashi nan inda aka rubuta share din nan. Shirya mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Darasin mu yau zan nuna muku yadda za ka ɗauko status na WhatsApp ta cikin Zanda. Sai ka taɓa shi kamar haka. Kaga ya fito maka da nan ga suna abubuwa, coffee link, Snapchat story, WhatsApp. Hau ko ina ne ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta wannan wajen nan. Gashi nan inda aka rubuta Bitmain din nan. Haka ka taɓa shi kamar haka. Kaga yana buɗe, zai buɗe maka kenan. Kaga ya buɗe, kaga zai kawo ka kamar nan. Sai ka zaɓa inda kake so. In ya waka za ka fita, haka ka taɓa nan sa daga saman nan ne. Da bidiyo ne kuma MP4 ne kowanne ne, amma mu majority wayoyin mu nan. Kaga nan 720p HD ina shi muka fi amfani da shi. Ka taɓa duk wanda kake so dai. To mu saboda yanda yanzu koyarwa za mu bari mu taɓa kawai iya wannan ɗan abun nan. Haka kai haka. Haka ka taɓa download din nan. Haka yanzu yana irgawa. Kun gani yana zuwa nan? Kaɗan nan kun gani nan yana zuwa kusan zuwa saura kaɗan ma. Kun ga ya zuwa saura kaɗan ne a wurin. Haka nan yanzu in ka shiga cikin memorinka yanzu za ka samu shi. Bari mu shiga cikin MS Player namu. Kun gan shi ne yanzu wanda muka ɗauko yanzu ya koma kan wayan nan. Haka za ka yi, in dai ka haka za ka ɗauko bidiyo ya koma kan wayarka. Na gode da kasancewa da ku. Kar ku manta ku mana subscribe.